abin da ya shafi asibiti komai ya samu. Saboda haka Ganduje ya zama kai bawa ne na Allah, mai kyakkyawan niyya, mai zuciya ta alheri, kuma ma'abocin fara'a. Kowa ya san ka, in ya ganka zai ganka kullum a cikin rayuwarka fara'a ne, baka kullaci, kana da fara'a da kyakkyawan niyya. To Allah ya ƙara albarka, Allah ya kiyaye ƴaƴanka, Allah musu albarka, Allah kuma ya sa bayan mulkin ma ka zauna lafiya. Mu duk wanda zai da kai, duk wanda ya ce zai da kai yanzu ba mu ba shi, ba mu. Wanda ya ce zai da kai, ni na zama ne bara'a, sai mu sai Ganduje, sai gwamna Ganduje, sai sarki wanda ya nada. Muna son sarkin da ka nada, daman mutumin mu ne, mu duk ayan sarkin Kano mutanen mu ne. Saboda haka muna taya farin ciki da munna, mun yi ba'a kuma za mu je mu gaisuwa ga fada. Allah ya taimaki mai girma, Allah ya taimaki Ganduje da duk jama'arsa. To alhamdulillah, duk jama'a ka masoya, Allah ya saka da alheri. Duk mutanen da suke tare da kai, wanda suke son ka, mu ma mun zama mutanen su, muna son su. Da su abin nan, su dan babba dan Agundi, da su wannan mataimakin gwamna, da su dukkan jama'aka, su gawuna kenan, amin, su gawuna, da su Langaro, su duk babba, Allah ya taimake su babba. Mu yan group din su ne, yanzu mun zama cikin jama'aka. Na zama dan Gandujiya. Allah ya taimaki mai gida. Wannan ya riga ya faru ne wato ainihi a kuskure, kuma alhamdulillahi an yi amai an lashe. Insha Allah wannan ba zai ƙara faruwa ba, kuma kuskure aka samu wato ainihi ita ma wacce ta saki bidiyon gaskiya masoyiya ce. To kuma muna fatan dai Allah ya afuwa, ya mana afuwa gaba daya. Saboda haka Allah ya taimaki mai gida. Saboda haka muna nan duk lokacin da muka saka Qur'ani sai maka addu'a Allah ya taimake ka. Domin ba mu da abin da ya ba Al-Qur'ani. Shine aikin mu, Qur'ani mai girma daga Bakara zuwa Nasi. Mu a wajen mu kamar Fatiha yake. Qur'ani baki ɗayan sa kamar Fatiha Allah ya hore mana. Ana ce mana ma akwai suna da ake gaya mun, ana cewa gangaran. Da suna ana cewa suna gangaran. Haka abin yake. Daga Bakara zuwa Nasi da ba na faduwa. Amma da tsufa ya kama shekara ta 44 da hadda. Kuma shekara ta 65 a duniya. 65. Allah ta miki gwamna. Allah tsare ma abin ki. To salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wasu gaisuwa kafin Allah ya kawo mu. Allah saka da alheri. Wa bihi nasta'in wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Na je kallon nadi. Na je kallon nadi yayi kyau. Mun je kallon nadi sosai da gaske. Kawai saboda ana cikin hadari ne, shi sa ba mu bayyana an gabu, amma mun je har gidan sarki. Taron da mu aka yi. Allah maka albarka. Allah sa a gama lafiya. Amin amin. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.